Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa Nigerian, da fatan kuna lafiya, kuna cikin koshin lafiya. Ni ne naku Salifu Hamza kamar yadda kun sani. To yan uwa na faka shugaban matasa na ƙasar Cote d'Ivoire Alhaji Muhammadu Roro yana kira ga dukkan matasan Niger da shi da presidentinmu Alhaji Mika Goje suna kira ga dukkan matasan Niger da cewa faka su garzaya su tai su yo takardunsu. Saboda zaɓe ya kusanto na ƙasar ga, saboda ƙasar ga akwai masu son tada tarzoma cikin waga ƙasa, kenan wa bincike zai cika yawa, za a cika control da yawa. Dan Allah yan uwanmu Nigerian ku tai ku yi takardu, ku yi takardunku a hannu, saboda takardun nan za su kare ku. Allah zai kare ku, takardu za su kare ku, saboda in kana da takardun ka kai da iko baku da matsala. Babu zancen iko shi tare ka da ka nuna mai takardun ya tabbatar da kai kana cikin ƙasar Ghana. Ba sabon zakwa kake ko ba da wani wuri ka hito ba. To shi na shugaban matasa Alhaji Roro ya ce yana kira ga dukkan matashin Niger mazamni Cote d'Ivoire da ya garzaya ya tayyayo kartiki ne. Kuma matasa, idan kuna cikin wata matsala a cikin karcen da kuke, koko cikin jihar da kuke, koko cikin communitin da kuke, in kuna da wata matsala a nan cikin ƙasar Cote d'Ivoire, ku garzayo ku taho inda shugaban matasa, ku zamna, za ku samu solution. Ku san yadda za ku yi tambaya yadda za a yi a samo muku mahita ga wannan matsala. Hanya buɗe take ga dukkan matashin Niger, hanya buɗe take. In kuna da damar da za ku zakwa ku kawo mai ziyara, in kuna da wasu buƙatu ku faɗa musu, sai su ɗauka musu ku solution, za su kama muku. Don mutane na waɗanda kakin su samu waɗanga matsayi kowa ya san su, suna taimaka ma Nigerian mazamna ƙasar Cote d'Ivoire. Kuma bayan haka nan yanzu zaɓen ga da ya kusanto, wallahi ku yi nesa da wasu harkoki. Gendarmerie national kin ma gendarmerie ta ƙasa suna nan ga kamun mutane. Ba doka ce wadda ta shahi ɗan Niger ba kawai, doka ce wadda ta shahi ƙasa ce gaba ɗaya, an ka aza doka. Kenan in ƙasa ta aza doka ga kai tunanin a'a kai dan kana Bahaushe na an ka walakanta ka, babu haka nan. Ku kiyaye doka. Yanzu haka gendarmerie tana nan ga control kin masu mugun aski. In kana da mugun aski kama ka za a yi, in kana da wata mugunya hita kama ake yi. Kenan kusa aikin da kuke yi, kusan da cewa kuɗi na kun ka to ne ba wannan mugunya hita ba sai ka yi, in ma gayi za ka yi ba sai da mugunya hita za ka yin gayi ba, kuma in ma aski za ka yi ba sai da mugun aski ba za ka zama gayi cikakke. Kenan ku daina mayagun askukan nan, saboda wallahi yanzu gendarmerie national suna neman mutane kamawa suke yi. Ka ja kanka matsala, ka baro iyayenka ka zaka saboda aski a kama ka, ko ka zaka saboda wata mugunya hita a kama ka. Surtu an ka kama ka kana da wata mugunya hita baka da takardu, kaga wata matsala ta ga jama kanka ka jama iyayenka. In kunne ya ji jiki ya tsira. Kuma sako na biyu na uku, inda kun ga ana hitina, in kun ga 'yan ƙasa suna tarzoma ga wani wuri, wallahi ku ɗauci nan ku bar tsaya ga wannan wuri. Gari wanga shugaban ƙasa na garin ga tunanin ya huce tunanin 'yan ƙasa, da kai ya ma huce tunanin 'yan Afirka. Kaga ga shekarun jiya an samu a tagarin da sun ka zo sun ka kai hari nan cikin yofugun, sun ka kashe mota ta gwamnati da abun ganga. Dukkansu cikin daren nan kakin sahe dukkansu an kama su. Kenan tunanin waɗannan kana ganin kamar ba a ganin ka. Yanzu haka mera ta tsoro ta yi yawa, ko ina duk inda ka yi motsin ka ana gani ho cikin garin ga. Dan mutum ya tayi ka aikata wani karambani, ko ya iska ana aikata wani karambani, ya tsaya shi kallo za shi, an ka ɗauki hoto ne cikin mutanen da suka aikata wannan aiki, ga shi sa tamar zai hitawa. Kina inda ka ba akwai wani tashin hankali kamar ma tsaya, da ka ga an ce ɗauki cinanka, ba tsoro na ba. Hausa sun ka ce duka ma da ba tsoro ne ba, da ka ji ɗauki cinanka, ka tsira da rayuwarka, ka tsira da mutuncinka. Iyayenka na can suna jiran kai, in ka samu na ka tura musu su samu abin da za su ci. Kun dai jiya 'yan uwana Nigeria.